Voilà. Jama'a Zarmaganda Borai, salamu alaikum. Ai ga sabuwar aran sai da ku yan kan aran ta sai irkoyi ma aran berendi irkoyi ma aran bana. Jama'a Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Yau wannan zawata wuce ta fari bayan rasuwar abokinmu, babban abokinmu Alhaji Zaku Jibo. Na zo garinsu, kenan babu wata magana kahin in tuna da shi, in roƙi Allah ya gafarta mishi, ya rahamshe shi, ya ji ƙanshi da rahamar shi. Zaku Jibo irin mutanen da ba su da tsawon rai saboda alheri da suke yi yana yawa kuma suna shiga bakin mutane. Wannan abu ne wanda an saba ganin shi, saboda rayuwa kaman kredi ne aka baka, in ka sarrafa shi cikin tsawon lokaci sai ka jima, amma in ka sarrafa shi cikin ƙanƙanin lokaci sai rayuwa ita ma ta zanga jera. Duk mutanen kirki haka nan ne suke karewa. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, domin mutum ne wanda ya shiga fartinmu daga baya, amma ya shiga da gaskiya. Mun yi zumunci da shi ƙwarai, mun zan ‘yan uwan juna, shi yasa rishin shi babban rishi ne gare mu, kuma har kullum mutuna da shi, mu yi fatan Allah ya sa albarka cikin abin da ya bari, cikin zuri'a shi, cikin alherin da ya bari. Kuma alheri mutumin ya yi shi yana samun shi yau ƙiyama. Na yi imani shi zai ci moriyan alherin da ya yi a duniya. Jama'a za ni tuna da Malam Biga, za ni tuna da Yusufu Karijo, mutanen da su muka fara tarayya nan garin, su suka rike har su Alhaji Zakai suka zo, su ma Allah ya musu cikawa. Ban samu dama na zo yau da na fara ɗaukan magana, dole su ma in tuna da su, kuma in yi fatan Allah ya rahamshe su. Jama'a ‘yan uwa, wannan zawwato kun gani ta zumunci ce. Na zo in gane ku, na zo in kawo muku jawaban jam'iyyar PNDS tarayya, na zo in nuna muku cewa kaman da muke zauwa wurin mutanenmu domin mu gane shi, saboda mun kula da su. Mu ba mu mai da mutane abu ne wanda muka samu muka tsinto shi kuma bayinmu ne, ko da mu zo ko da ba mu zo ba, suna nan suna jiran mu. A'a, muna tattalin alaƙa tsakaninmu da su, shi yasa muke zauwa. Mun zo ne don mu gaida ku, kuma mu ga inda muka kwana da alƙawulan da muka buku. Ɗazu wanda ya yi magana da sunan ku secrétaire na coordination departmental PNDS tarayya ya zana irin ayyukan da aka yi. Musamman na yi alfahari da aikin da muka yi a fannin ilimi, domin mun yi class da yawa a école primaire da CEG
daban da abin da muka yi a yawan wuraren da na ziyartar. Babu sai dai wuri kaɗan-kaɗan inda aka yi class kamar yadda aka yi su ƙasar Walam. Kuma wurare kaɗan ne inda cikin shekaru 10 na mulkin President Isufu aka yi likita kamar aka yi shi cikin departament na Walam. Lalle babu shakka al'umman Walam ta ci moriyan ikon President Isufu Muhammadu a wannan fannin biyu na ingantar da ilimi da kiwon lahiyan jama'a, babu shakka, kuma abun alfahari ne, mun ji daɗin haka. An yi aiki alhamdulillahi na irin wanda ake godiya a kai a fannin wutan lantarki da aka kawo ma jama'a, shi ma abun farin ciki ne kuma abun alfahari ne. An yi aiki a sauran fanni da yawa wanda ba za ni zana su, an yi aiki daidai gwalgwado. Amma babban matsala wannan shekaru na baya, shekara 5 zuwa 6 na baya, matsalan ƙasar Walam ita ce matsalan tsaro, domin ƙasar Walam tana da iyaka da Mali. Wannan wurin na a ƙasar Mali, inda 'yan tawaye suka mamaye shi, suka yi katutu, suna da sansaninsu, kuma daga can ne suke zauwa suke wulaƙanta mutane. Amma ko da haka, mutanen Walam da idonsu suka shaida ƙoƙari da gwamnati ya yi, saboda gudan baz muka kawo, muka shimfiɗa ta soji, muka kawo motoci, muka kawo makamai wanda ba a taba ganin su ba. Ku kun shaida, kun gan ƙoƙarin da idonku, ba wani ne zai gaya muku ba. In haraka ce ta kayan aiki, wato motoci da makamai, da magana ta ƙare tun daɗewa, sai dai ta'adda wanda muke fama da su suna bisa moto, mutum 2 mutum 3 suna zuwa suna wulaƙanta gari guda, suna amshan zakka wurin mutane makiyaya. Al'amarin kenan ba rashin niyya ba ne, ba rashin ƙoƙari ba ne, hikima da ya kamata a tunkari wannan matsalan da muke yi amfani da ita har yau ba ta yi tasirin da muke so ba, amma ba mu rage kowane ƙarfi ba, kuma za mu ci gaba da wannan ƙoƙarin sai ran da muka yi nasara a kansu gaba ɗaya. Ya zamanto wannan yankin na tsakaninmu da Mali babu 'yan ta'adda barantana su zo ƙasanmu su wulaƙanta mutanenmu. Yau, in wa'annan mutanen nan suna da sansani cikin ƙasanmu, sai mu ce mun rage ƙarfi, amma ba sa cikin ƙasanmu, suna wata ƙasa, wannan ƙasan kuma babu gwamnati a wannan yankin nan. Ka tashi daga iyaka da Abala, ka zo nan, ka je Bani Bangu, ka je Ayyaru, ka je iyaka da Tera, duka babu gwamnatin Mali, babu sojin Mali, babu kowa na Mali. Wannan ne yasa muke da babban matsala. Da in akwai sojin Mali a cikin wannan yankin nan, kuma muna mu'amala da su, in mu muka kore su su tarbe su, yau tun daɗewa muka samu muka ciwo kan matsala. Amma babu haka. Jama'a ya kamata ku lura da wannan, kuma ku raba kanku da ƙarya da ake yi. Mu ba mu gama maki, ba mu gama baki da 'yan ta'adda wanda rana guda kuna tune suka zo suka kashe mu soji a Shinagodar ya kusan 200. Amma koren nan wanda ya je wurin, kuma nan take da aka je wuri, mota blende guda 10 suke nan, wanda sun kasa toye su, sun kasa sa musu wuta ma saboda ingancin motocin. Bindiga 14 wanda ba su iya su ɗauka su ta yi ba, sun yi 10, duset sun yi 20 wanda muka iske muka kawo. Kenan ba rashin kayan aiki ba ne,
ba rishin niyya bane, ba rishin niyya mu tsare mutanen Zarmaganda bane. Mun yi iyakan ƙoƙari, mun yi tasiri, abinda muka yi tasiri, amma tasirin nashi bai isa ba, kuma za mu ci gaba da hikimomin wanda za su kai mu bisa hanya nasara, mu kaɗai ko Mali babu kowa insha Allah. Kuna tune 'yan kwanakin baya mun ɗauki yara na ƙasar Zarmaganda mun sa su soji, za mu yi amfani da su saboda su sun san ƙasa. Mu ma za mu yi hikima, mu ma za mu aje sojinmu bisan moto za su bi su, mu ma za mu sa diyawa soji da kaya irin nasu ta yadda za su magance musu. Ƙaramar matsala ce, amma tana sanadiyan wulaƙanci ga jama'a kuma tana damun jama'a ainihin mun san da haka, amma ba mu yi kwana ba. Kar ku shi ƙarya masu cewa mun rage kowane ƙarfi. Ƙarya suke saboda su lokacin da suke mulki ba su tabbas kawo soji da kayan aiki kamar yadda mu muka yi ko kaɗan babu halama. Wannan matsalan na kula da ita a matsayina na minister de l'interior, na santa babu sunan gari na Tondikiwindi wanda ban sani ba, na abin na Bani Bangu wanda ban sani ba, na Ayoru da wanda ban sani ba, na Torodi wanda ban sani ba. Ba ma kwana ba mu karanta rahotanni da suke zauwa ba, kuma muke tunanin da yanda za mu fuskanci wannan matsala, muke sakin salo, muke sakin dubara. Alhamdulillahi abun yana tasiri, amma bai isa ba. Za mu ci gaba da ƙoƙari, babu fashi insha Allah, babu ja da baya, a san da haka. Bayan wannan na shi koke-koke da kuka gabatar, hanyoyi, hanya daga nan zuwa Tilibiri, hanya daga nan zuwa Bani Bangu, hanya zuwa Bani Bangu wanda za ta bi ta Farka, ta yi Fandu, ta yi Balle Yara. Wannan mun fara samun kuɗinta, insha Allahu ba da ɓata lokaci ba, kuɗin da muke nema za mu ƙara samun su kuma mu yi ta wannan hanya. Wannan babban alkawali ne na Firisida Isufu da ya ɗauka. Na shurari kokenku na hanya tsakanin nan da Mangaize, hanya tsakanin nan da Bani Bangu, hanya tsakanin nan da Tilaberi, hanya tsakanin nan da Balle Yara. Insha Allahu za mu yi amfani da wannan damar da yau muka samu, muka shurari koke-koken naku bisa wannan fanni, domin lokacin da muka zo kamfani electoral mu iya muku albishiri, mu iya ɗaukan alkawali da niyya kyakkyawa na mu aiwatar, saboda mun san wannan babban bukata ce, kuma in muka yi ta za ta ƙara ƙasa, saboda arzikin ƙasa yana cikin hanyoyi, kuma jin daɗin rayuwar jama'a yana cikin hanyoyi. Mu kuma aikinmu mu biya muku bukata domin rayuwa ku ta gyaru insha Allahu. Jama'a 'yan uwa mutanen Zarmaganda, wannan ne jawabin da na zo muku da shi. Kun mini tarbe babba, kun yi taro babba, kun yi tarbe mai armashi. Allah ya saka muku wannan da alheri, Allah ya bar zumunci da dalili, Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara sabkar da lahiya da zaman lahiya. Na gode ma Depute Bube Tarum da maganan da ya yi ɗazu. Duk mutum mai hankali ya san aikin da tarayya ta yi, kuma mutane masu hankali duk sun koma tarayya. Wanda kuka gani bai koma tarayya ba, wallahi bai san abin da yake yi ba kaɗai. Amma mutum mai hankali, mai daraja, mai aiki da ƙwaƙwalwar shi, ga sunan kowa ya koma tarayya. Sabilin wannan ne hanyar gaskiya, kuma za mu ci gaba da haka domin mu riƙe ƙasanmu. Mu 'yan Nijar ne, mu ba 'yan wata jiha ce ko ta wace jiha, mu ba 'yan wata ƙabila ce ba, mu 'yan Nijar ne, kusan da haka. Jama'a na gode.
Jama'a salamu alaikum. Zarmaganda Borei salamu alaikum. Président Bazoum Mohamed sanno kanga teso ngano ay gaba ay maferi warse. Bazoum ane gagoga sabu anan gagoga sabu Zarmaganda Borei se duku bayam bambato kanyi tenga se irke talberanta mal barka dan jama kurra irke mwar berandi irke mwar bana matkan jama kane di himma baninda lafiya irke mu kondo bor kulhu baninda lafiya ane gaka hun kuna walam za alay jak zibbo atekisi gamanduga ka kwarora kalhon kuna ane kanga ka gagogo honga ga gumo irke talberanta ma yafa irke mi charaw fono ganiya dogananda se irke madanga alzanna firdawsora zama zakai ane borno kan za aka partiyora a cabkan ga gondo kokari a cabkan ga ba partiyo an kokar kurkan ga yin ga tete partiyo se gaite nyafo gaite babo fo on kuna asino irke mal barka dan zan kai kan adirgana ra almiyale kan adirgana irke mi batu irke mal barka dan ira ane gagogo hongumo gasidirngarmo Youssou Karijo da Alpha Biga kan yam partio sinji yango ne walamra gay non partio sambu gay moy koy gutungay ko se irke subhanallahu taala mi yafise irke mi danga alzanna fi dawsora ane Zarmaganda Borei donc kay no fo kan agiye kane o ga salan agiye ci ko karkan tarayya hino isu Muhammadu hino ko karkan ate Zarmaganda Borei se irmine tubarakallah agiye man ba a ci zama agiye kan agoga ci amantira guna wodin seno waddi tira goy kabora Bazoum na ci ay gaci warse sonda goyo kante wala mara Zarmaganda irsitama Nigerora hal département gon kara inete asino département kara gomnanti ko karo kanga te Zarmaganda labora département kusino illabora karate irmina alhamdulillah Zarmaganda Borei wodi no gana warma baykan irwoy kangen hino ceci kay su Muhammad gogi hino ceci man to fodi sena inni ceci irgoga mala bo se dukurino kala bo goga tabi aseno innir ko karkutte innir gaba idan ir ngware ko hanna am hino no irse irmela bo ka waydulra Zarmaganda Borei hon kuna goy kante Zarmaganda ra hini en note bisa hini kursino kanna kinte wani Borei kan kuna goga ne gay gir jance kango ka waddo gine irman tu futare irman ha kutte gayno man ha kutte gayno man goy irwo irgoy goyo mone hano kan yang gono Borei goga dia ay gaci warse mo sonda igogi dir kaga tari warse gene gomnanto de bandiye kul mefo alla manji ban kango ga labu gayi nigi ceci koy ga bandi yan samba tare ga kande imin labo izewi may no gin gate tarino tarihin nota igoy tarihin ni gwani zamban kan si cimbon wo tarihin nota igoy tarimo matka isuf sakani ci sono tari agbosuno asahi iman bay kagene warse kalasi mardi kan gomnati cina im kaga cime
igono igogi biskala sega iman begi ci warse loktor kwar kan gwamnati jina igogi bisi igogi diye iman ci warse loktor iberi di kaina kan ikan war zarbi ganda labora pourtant iga baga amma isa ci warse war gogi diye halika filan man ta kulu isu mamad man ta kulu tare hino bon hinna kan dirse tare hino man kan warse bon kal gomni hinno tare hino kan warse tira kan agiye dan irka berson aigi ci warse loktor kwar kan china isi kalan gay borway kan yan casu de passage yan no kan ni tsesi ambulance kan kande ambulance gu ngono zarm gande la bodu ay ci warse loktor beri da ikayna kan kande tubarakallah lokol kaynay kalasu zongundu waranzi cindugu gano gwamnati cina zongundu waranzi cindugu ay ga bayi mu bai lokco kan yin ngai hinote hal bayi no kalasa yi kan ircina hal bayi no rabo cina imana cina warga bayaga inspection hinza ite secteur pédagogique tango to igu lokol bere do hare CG do hare CG wacindefo ngono isu Muhammad hino cina lokol class kangi ci lokol bere do hare isi kalgay bor wahaku cinda haku wagga inkisi imenda merano in jinaidan class waita cindinka kayan sara gano yi hanse ite zan kai kan goga chause ite ise salanga nonga kara igoga chow CG igto CG tachi kara inu kuranda harodo are kwara ahakura ngano inu forage mini ayipete sargan de barduga imenda mega bay gay kunno du forage berian kansi kwara kara ina haridan hade hande kambore goga han halikande haynal faraido are semence sangidi mine dumize da engrais tubarakallah ikanda ibobo guno bore se ibu dugu hamfani zamirgo be war zam gan labora war ya goyte rienno war gonde nan kango goy ikandu war se dumize da engrais war goy waddu tubarakallah irke mal barke da ngara almanay do are garji kanyi cina agato garji wacindi hinka garji wacindi hinkanyi cina ikande nan kan iga almanay ngwaro dan gamo ikande bore se ngwaro kan iga nere bore se da doganay du ngwaro kan iga fe bore se yam bore kan sindi hina kurang losano in kurang o sambu ga kakal simiri kwar kur kango fonda bo in kurang dangara hon kun war kwar berbere mendame simiri yamman mane ikurano kurango alla manji jama gomenanti nogo goyo wodu mote de warma kagati talakay goga baykan gomenanti ko karin kayse ina ngay bahuna dognandi I hongo ngay ga warma ka hawisu waddi hal warka oliye ko warma na alhamdulillah amma hal gomenanti ka warma ne agi cindi warmi ci se an kan cindi mite wannan ga kage ne sai mara kutte warga bay kan goyte wodin sabbe gandara se no irga ba irmi jamala kale candi warga bay lakkal kana do hare sonda bazum na ci warse kan militaire kan iferi zarm gandara warga bay tubarakallah gojjinay kan soje se tubarakallah hon kuna
jihadai zai zamano ora mantilla bo hinra nago andunyo menda mera andunyo menda meno igo tangam amma illa bo innir ko kar kutte zam warga baykan ko karte ko karnote asabe gandrase no kuna illa bo labo kambu kursino kango jihadi zai kabora hal war ko hun kun mali warga baykan inde no ga hirri du war banga fat frontière ga war sidi gomnati borkulu hin sino to hin si mali ne hara wodi logo gitabandi zam borkusin kangi gayi warga bay mo kan inde frontière aga ba ag wasa wodi nogo gi tabande gano go gomnan tabande hal mali nan gondo gomnati kan goga kaygete mat kay su muhammad hino goga te wallahi diji yadi zay ba fo mu du fondo go hurri labora amma wodi kusi ganji ko kar kusino ka irsigite irgo gir ko kar kutte cin ga zari ga bore siga kani bazum ci warse ministre de l'intérieur nagoro a ci warse zama se igoga be hankan gogiti ango se ane ba kanga man ka zarm gan labora kwar kusino kan dina mawci gasbay kan kwarno kan zarm gan kwarno ima sam za zarm gan kalam ko ayeru kalam koy torodi yadinno sojey gojjine im kagene warse sojey sindu gojjine kango sojey se ane ano kani kag shinagodan ikag sojey gargo sojey wi gojjina ga ba gojjine albarkante kannan bandiyey iman hin ba kondi jinay isin kondi jinay zam jinay yano kan isin gu nyotin day to gomnanti non te noru berimo gado idangara wodin banda hal son irgo tangam moga irgo continue moga tangam hal irka allah taala ba gay gana gite man to warga na gite man to gomnanti gana gite gay gana gite wodi sabbe gandara seno wadi on kuna in zarma gandai ziyan sambu gidan so itare igi no gojjinay igi no porporian man porporian bono ina gay windi gay mo igi no porporian du bora kar tour nya boy igin gar ba tour nya bondo ne karu ikar igin gar inshallah ne gun kaina ayo kurka wadi inshallah aga bandir ka allah taala ba illa bo men damera wone nirga ba warma bay warma fam da bore kango kagene bore hondi bore kan say hinogo man to wadum yanno isba wara iga tari gay kan to wadum ay lokcho kan yidu hini ifoni te warse woka wari man war la sabu noa illa bo gan watir wana arzaka hin kan cindir se noa wallahi irma hawgay irma lakal labo gan watir wana arzaka irman himandir mu forunda boray kan goga mil kan wangu non gay ga bangay mi cende kala bora wodi notin gay wandafa wallahi isban kan to wangu irke mirwa wangu irke mirwa fitina lakkal kanay nirga ba hal warka halika waddo halikan warse lakatude sanni warmene lakkal kanay no warga ba warmo ngware ko hanna amilla bo kanande bani ama hoyande bani da lafiya labu kunno mancina kammanti lakkal kanay rano labu sikina da gonde lakatunay asikina halabada irmay lakkal kanay nirga ba tubarakallah irsibakala matakan hino woka jiruway di chargamara ana kokaro wote in Niger la bo wo kurra bor kusino kan se ago tugreira bor kulga bay kan isu mamad go kangate irmene tubarakallah irke mal barka dangara irsibakala wodinno irga ba mu koydi jina iriya goyte riyanno ha kunno irsibay kal goy nirga bay goy chawno itte wodin seno iri chaw aseno igene tareya ilmi boraba amana ba iri gondi ilmo iri ga baymat kan iri tege labo gay gilabo tunandi wodin seno iri ga ba warmu kokari warmu siyadda warmu kokari waddi fonda waddi hon kuna fonda kangirka kangil labo ka waydulra warma gana warmu kokari ga kay matkan bubu tarumna ci da son waddi bubu yan hon kuna ibay idi ci mo fonda isufi sakono ikunnaci idi ci mo fonda hon kun bor kurkal la kala igwaga
kulgo kayri ka tarayya waddi nongo kul waddi bitoro labo men dame in Niger labo men dame irmine wani tilber labo warga be kan idone kag margariante margano dumo idone gudwa irman don gudwa ya dinga irga bay kan hon kun bore lakale yega ka tarayga irga babore ma hansi lakale man si ka tarayga bore kan ka hal war ko war mi ci se irsi ba kal bore ma ka tarayya irma sappe bazu Muhammad se kan isu Muhammad da irjine isu go ban kan san da irjine aga bay ban kat bazu Muhammad aga bay kan bazum ko karantu do bore inaci aga bay kan bazum stari borse aga bay kan bazum borme te mayne dadi ni ci mo agaci irke mo cimina ga ba bor kul kan kaga tari warse kan gu humburu gam cimci boradin dumo irke mbir wada irse ba boradi an kan se irgo bazum bande irga bay ban kat bazum irga bay kan labo wo halana sambu matka isufu kay ga goy labo se aga goy labo se labo tin ya hinno la kalera man ton kunno bazum sintin ngi wantar bay bore ga kaga de du warse bazum yawno na manna hunu man tin Nigerian do may no tin Nigerian may no tin Nigerian da ayo Dakar ne chow hano ka ne ka Dakar ge chow Nigerian tare dine Nigerian bazum no igna ne se Dakar bor kusino kan din koy hanni di Sénégalais bora kanga dingin ha bazum Mohamed iga tarzamay bayno dini Université de Dakar iga tarzamay bay étudiant kanga bazam bar waran kanga no gono halana sanno sambu bor kusino kan skay ga hangana atonan kan gomnanto Sénégal gomnanto i humburam singay la kale tunan hali bag ci bumbo gay makala bora tangam se man ton kunna sentin tal kayze no mat kan ay go tal kayze mat kan ir mendame kan katareya gitare china ir ya tal kayze no zamirga ma illa bo se doru irga ba irmir wara nyongay dir babay ka tabira wodi seno in tarayete inshallah makanimo irga war ka tabira ibayi man ba irga war ka tabira I wanono site ir wanono gite inshallah zam cimbande no irgo irke mo sikal cimbande wone wono sanno kangay bay mi te warse zarmu gande bore irgo ngware ko hanna amirchabe le 27 décembre irgi yega ka bubu tarum de gasba kala warmu garawdam bazum ga isu mamadou anangu wonote u garawdam bazum ga goy kancin di kan wanne warga bayi mate fonda kanga tun walam go koy tilberi fonda kanga koy kalbani bangu kalmali fonda kanga tunu walam go koy dingaji go koy farka go koy balle yara fonda kanga tun kayne dingaji ko kalballe yara talifanta al irke Allah taala ba irgir ko quartier bazum go ko quartier warma garaw danga ga warma ko gorga hangana gidi hankangate inshallah makani jama ay sabuwar se ay sabu bazum ga sabuwar se tare ga sabuwar se jamo kul kankane on kul sabuwar se irkem war berandi irkem yanduhu warhu baninda lafiya salam alaikum Money.